free, so completely, so 100% free ne, kyauta ne. So wannan kyauta ne, so kamar yadda zan yi bayani. So ka tsaya, ki tsaya ka kalli bidiyon na har ƙarshe, so kada ga yi maka tsayi ko wani makamancin haka. So abu ne da zai taimake ka, zai taimaki kowa da kowa, so zai taimaki 'yan uwanka ma da abokai, saboda na san dole za ka yi musu sharing. Fahimta? So please ka tsaya ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe. So ka tsaya ka ji wannan introduction ɗin a kansa. So wannan dai shi ne. So ka tsaya mu shiga cikin bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So barkamu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So alhamdulillah, so na dawo insha Allah. Za ku ga kwana biyu ba na posting da sauransu, so abubuwan sai an kula. Kamar yadda kuka sani already, za ku ga na ɗan yi posting na logo akan wannan shell ɗin, so har na ma taɓa nuna muku dashboard nasa, wani ɓangare daga cikin page na website ɗin, so a baya kenan. So alhamdulillah yanzu shell, so wannan wani sabon platform ne, kun fahimta. So amma kada ku ji na ce platform kai zaton irin platform ne waɗanda ka saba yi, so ba wai platform bane, kun fahimta, da za a zo na 2 months 3 months a tafi, no gane. So wannan business abu ne. So already da tun a baya wasu da yawa daga cikin ku suna dan tambaya na ce musu su jira nan ba wai platform bane, so ba platform bane, kun gane. So abu ne na business, so abu ne for life na har abadan abadina, kun gane. So ba wai platform bane wannan platform din. So kusan wani website ko application, so duka ana kiransa platform, kun gane. So wannan platform sunansa shell kamar yadda kuke gani. So shell, so wannan shine logo nasa, wannan shine sunansa. So daga ƙasa ga domain nan, so ma'ana URL na website din. Wannan website din na ce ba platform bane, yake da suna kamar business ne. So ya yake ne? So wannan website ne wanda yake hada advertiser da kuma ina. So zan yi muku gwari-gwari. So advertiser da kuma ina, so shine kawai abin da website ne ke. So suwaye advertiser, suwaye kuma ina. So wannan bidiyon zan yi introduction ne akan website din, kun gane. So zan yi bayani ne akan sa. Advertiser suna ba da ayyuka ne, kun fahimta, waɗanda suke buƙatar a aiwatar musu da wani aiki. Misali, advertiser yana buƙatar ya samu ya yi growing na social media ɗinsa, yana so ya samu engagement, yana so ya samu followers ne, yana so ya samu liking ne a wani post nasa, ko kuma comment, ko kuma sharing yake so, ko wani abu makamancin, ko kuma yana so ya yi improving din channel ɗinsa ne, yana so ya samu subscribers ne da sauransu. So kun gani, so duk irin wani abu da ka sani na social media, ko kuma yana so ya samu mutane ne a cikin group ɗinsa, kuma yana so ya growing brand ɗinsa, ko kuma kana so ka samu followers a Instagram, kowane social media da ka sani a duniya, so wanda ake amfani da shi. So za ka iya neman followers, ko menene, ko followers ne, ko liking ne, ko comment, ko sharing, ko join ne, ko creating wani abu ne. So duka mutum zai iya bayar da aiki. So advertiser waɗannan ayyukan yake bayarwa, kun fahimta. So idan yana son irin waɗannan, misali ina so in samu subscribers da yawa a channel dina, so zan je cikin website din, in saka real kuɗi na, zan yi deposit. So ta hanyar deposit da ake a website din, idan na yi deposit, so da ƙananun kuɗi in affordable price, so a sauƙaƙe za ka samu. So a sauƙaƙe followers, ba wai kuɗi ake caza ba, kun fahimta. So ba kuɗi ake caza ba. To advertiser idan ya yi deposit, so zai postin wannan tax din nasa da yake so a yi masa. Misali nake a kaina, ina so in samu dama engagement, so zan yi copy link din channel dina, zan je in yi deposit. Bayan na yi deposit a account dina, sai in zaɓi category na kalar wannan aikin da sauransu, in zaɓi ya subscribers nake so. So duka zan ga calculation na komai da komai, sai in paste link, sai in yi posting. In aka yi approving, so automatically zai je wajen earners.
so su kuma earners su ne waɗanda suke yin waɗannan ayyukan, fahimta, su kuma su ne waɗanda suke yin wannan ayyukan. So bacin advertiser ya postin wannan tax din, shi yana nema ne yana so, to kai kuma a matsayin ka na earner ko ki a matsayin ki na earner zaki ga wannan tax din, zaki je ki shiga, idan ka shiga za ka ga reward din da zaka samu, ma'ana kuɗin da zaka samu idan ka yi wannan performing wannan tax din zaka gani da sauransu. Kana taba zai ka directly cikin wannan channel din da na sa link na bayar da waɗannan ayyukan. Zaka je kai a matsayin ka na earner, ka je kai wannan subscribe din, ka koma cikin website din, ka je kai submit wannan tax din. Idan aka yi approving aka duba ga ka yi wannan subscribing din, so sai a baka reward ɗinka na wannan tax din, kun fahimta. So wannan shine abin da website din yake yi kawai. So wannan shine gwara-gwara na yi muku, gane. So zaka iya registration a matsayin ka na advertiser idan kana so ka yi growing wani abu, idan kana so ka samu engagement. Idan kuma earning kake so ka dinga kai, kana so ka dinga yi wannan ayyukan ne, so zaka yi register ne a matsayin earner, kun fahimta. So duka wajen register na feed da sauransu insha Allah duka zan nuna mana. So wannan dai na yi muku dan bayani ne takaitacce akan website din me yake yi, so da sauransu dai, kun gane. So duk wasu abubuwa insha Allah hankali zan yi bidiyo akan su, so completely komai da komai, so duka. So kuma kamar yadda na faɗa, so website din nan shi kuma platform din nan, kun gani. So na Nigeria ne, so kamar yadda yake, so platform ne na Nigeria. So amma kuma wannan an kirkire shi ne daga arewacin Nigeria. So na san daga yawa, so yawanci kuna yin, indai kana harkar irin, kana bin irin ƙananan platform waɗanda ake mini job haka, kun fahimta, ƙananan taxes haka da sauransu da haka, kun fahimta. So ba zan kira sunayen irin su ba. So amma indai kana irin wannan za ga ka yi tax naira 10, wani naira 8 da sauransu haka, kun fahimta. So exactly shi ma wannan irin sa ne, kun fahimta. So amma menene, duk wanda yake irin wannan so baya raina reward din, kun gani. Ba ka raina wai kuɗin da zaka samu, yawan ayyukan da zaka yi a ranar shine abun duba, kun fahimta. So wanda insha Allah dai yana suna ba da abin da ya kamata, so za a yi kokari a yi ta advertising, so saboda a samu advertiser waɗanda su ringa ba da wannan tallallukan su ma, so suna, in aka samu advertiser da yawa, kun fahimta, so yana su ma su ringa samun aiki da yawa, kun gani. So za ka ringa earning. So akalla in dai ka tsaya ka mai da hankali, ka mai da hankali akalla rana irin 1,500 zuwa 2,000 za ka iya halata, kun gani. So insha Allah duka wani bayani akan website din completely yadda yake aiki, so duka zan dinga yin bidiyo, kun gani. Dalla wannan na ɗan muku introduction ne akan sa, so ku san ya yake da sauransu dai, kun gani. Kuma sannan like wannan website ne ba kana buƙatar sai kana da followers, ba ka buƙatar sai kana da followers, ba ka buƙatar sai ka iya content creation, ba ka buƙatar, so kawai indai kana da social media din, kun gani. So indai ka yi creating ɗinsa ko da sabo ne, so shikenan, kun fahimta. So abu ne easier, so an riga an kirkire shi ne kawai domin 'yan Najeriya su dinga amfani da wayoyinsu, suna amfani da kuma social media ɗinsu, a madadin da kana ta scrolling ka kalli bidiyon wancan ba tare da ka samu komai ba, gani, ka yi liking ɗin bidiyon wancan baka samu komai ba. So amma menene a wannan idan kai, so duk wannan idan kai za ka dan dinga samun reward ta gefe, gani. So insha Allah zan, kamar yadda na faɗa, so zan yi muku bayani. So kuma kamar yadda na ce muku wannan daga arewacin Najeriya yake. So ina tunanin a arewacin Najeriya irin waɗannan website din da ake irin waɗannan earning din, so kuma website irin waɗannan, so ba website ne da za a zo kamar yadda na gaya muku wai a ce 2 months 3 months, no. So no. So in dai ka san irin wannan website din za ka ga ko wanda ya fi shekara 3, shekara 2, shekara 1 da sauransu da haka. So wannan na tunani shine na biyu a arewacin Najeriya. So akwai wanda aka fara yi, so kuma har yanzu ana yin sa. So wannan shine kusan ya zama na biyu a arewacin Najeriya. So in dai ka tsaya ka mai da hankali kai abin da ya kamata, so insha Allah kai ma za ka dinga samun reward. So abin da nake so da ku shine
ka yi sharing wannan bidiyon, kun gane. So saboda mutum ya san menene, so in mutum ya fahimci abin da sauransu, so za ga zai mai da hankali, sannan kuma ya ci gaba da bibiya. Insha Allah ni ma zan yi kokari duk wani abin da ya kamata in ga na yi muku shi, so kun gane. So kuma kamar yadda na faɗa, a arewacin Najeriya aka so, amma menene, ba wai iya arewa ne za su dinga yin amfani da shi ba, su har da 'yan kudu. So kawai Najeriya indai kana da wayarka, so kana da social media, so shikenan, kun gane. So a wannan channel din zan dinga mana bidiyo ne a kansa da Hausa, kun gane. So akwai official channel din website din, kun gane. So akwai official channel ɗinsa, zan yi fini ɗinsa, zan sa shi a comment section, so zan sa sunansa, so shine dai Enshell, kun fahimta. So indai kai sacin ma a YouTube din, so zaka gan shi. In kai sacin a TikTok, so kai kokari ka bibbi. So zan ajiye link ɗinsa, link ɗin website din, so ga wanda yake ga zai iya fara saurin yin registration, so ka je ka yi register, kun gane. So amma ko da ka register, gaskiya ba wai a lokacin zaka fara yin taxes din ba, saboda akwai abubuwan da sai ka sassaita su, kayi adin din su, kun gane. So adin social media handle, so shi yasa na ce insha Allah zan yi bidiyo din step by step, kun fahimta. So amma dai zan ajiye, so mutum ya ga website din. So please, abin da nake so da ku shine ka yi sharing wannan bidiyon, ka yi sharing. So kuma duka wannan bayanin da na gama yi, so na san mutum zai ce to like so shi yake wannan nawa ake registration, so da sauransu ya ga. So kuma yawanci irin wayannan website din za ga sai ka yi activation din account ɗinka, wani sai ka sa 1,000, wani 2,000. So amma menene, completely wannan 100% free, kun fahimta. So free ne, so ba sai ka biya ko sisi ba. So shi yasa na gaya muku so completely, so free ne, kun gane. So kuma babu wasu features da aka ɓoye wanda za a ce ko kuma sai kai upgrading ko wani makamacin haka, so no, duka babu wannan. So duk wani all features na website din za ka same su idan ka yi register matsayin idan ka yi register matsayin advertiser. So misali kai ma kanka, so za ka iya, in kana so ka samu followers ko wani makamacin haka, kai ma za ka iya register, so amma a matsayin advertiser, kun fahimta. Idan kuma kana so ne ka dinga yin za ka register ne a matsayin kun gane. So a matsayin so duka account din 100% free ne, so baka buƙatar ka biya ko sisi. So shi yasa na ce, so please and please ku yi sharing wa 'yan uwa da abokan arziki, ku yi sharing please. So ku yi sharing wannan bidiyon domin mutane su sani, so saboda tare da ku ne za a ɗaga shi, so ya je inda ba ya tunani ba. So tunda abu ne sabo, kun gane. So kuma an yi shi da niyya mai kyau, so za a ga abin da aka fi tunani ma, so insha Allah. So wannan da shi ne, zan ajiye link ɗin website ɗin a description na wannan bidiyon da kuma comment section, kun fahimta. Zan yi finin ɗinsa, sannan kuma zan ajiye link ɗin channel ɗin website ɗin, kun gane. So wanda ka je nan ma ka yi kokari kai subscribe na channel ɗin, kun gane. So kai yake da suna, kai subscribe na channel ɗin wancan, so shi ma ka yi. So ka bi social media handle ɗinsa, so ka yi subscribe da sauransu dai, kun gane. So wannan da shi ne insha Allah. So please and please ka yi sharing. So abu ne wanda ba a yi requiring na activation fee ba, so babu shi, ba referral program ba ne, kuma ba a buƙatar a ce ko in za ka ciri kuɗi sai ka yi biya ko sai ka yi referral. So no, duka ba wannan. So ba irin wannan ba ne, kun fahimta. So ba ka tsarin sai yake ba. So wannan kawai an yi shi ne domin 'yan arewanmu da 'yan Najeriya baki ɗaya, fahimta. So kuma 100% game da na ga muku free ne, so kuma babu wani hiding wani abu da aka yi, so da sauransu. So wannan dai shine. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. So please and please ku yi sharing please. So shine.